ranar maulidi, ranar maulidi. Ya Al-Gafur ya Allah ka yafe mana, ya Al-Latif ya Allah ka laddafa mana, daban da ke zuwa ta wajen ka yassare mana, ka bani mallaki mai gyara sifar da kai mana, abinda zuciya ta kudirta kai yake nufi, yabo ga wanda jin sagaran ke maganin dafi. Muhammadin Rasulullah ainul ma'arifi, inda rayuwar mu ta fada nan muka yi rufi. Alaika salatullahi wa ali baitika, ga dukkanin sahabban da suka sallama maka. Shugaba muna barka da zuwan ka mai maka, mun zo mu jaddada maka soyayyar da ke maka. Ba ma gajiyawa al'amarin ka mu rike, mun baka komai namu gare mu mun sake. Za mu yi hidima cikin ka saboda kai muke, ba ma tsoron wani abu daban da zai tike. Da rai da jikin mu a ɗari dukiya duka, za mu yi hidima duka domin mallaka maka. Saboda a ruhi ba ma jin kamar ka, babu abin da zan boye in kasa bar maka. Allahn da ya yi ni shi ya yi mun nuni da na yaka, domin kwa shi ya fara faɗin zance kamar haka. Duk duniya da kiyama ba iri na ka, dukkanin abin Allah ya tattara maka. Da gaskiyar soyayya mun ka zo maka, muna yaban abin da ilahi ya ta yi maka. Ba ma iya ganin ƙarshen balle mu je maka, ina muka iya balle mu tsallake maka. Girmanka ya cike sama ya diye rabon ƙasa, ya ci mala'ika ya take sanin da ya yi nasa. Ashe mai faɗi ushirin ka ya rasa, kai da lana mai Abdullah ya kalar da ba masa. Da kayan da Allah ya tabbatar Muhammadu, da kayan da mai cewa ya faɗe ka Ahmadu, da kayan da kowace rai ke jin kama cidu, ga ka ta ko ina da ina ahadu. Samuwar ka ta samo daga gun Ubangiji, da haskensa wanda yake bance aji saboda bayyanar ka ya nufa halitta guji. Idan babu Mamudu ina Ubangiji, ina zuwa ku saurara zancen da ku nake, kuma ce da mu Allah a sama'u yake. Idan yana saman kasa waye zai mallake, ashi Ubangiji a cikin wadaniya yake. Da shugaba ya zo aka san Allah gwani yake, daga yadda siffofin Mahmudu suke, da abin da littafinsa ya zo da shi cike. Allah da annabinsa saninsa zuciya yake, annabin Muhammad ya zo ne da shiriya, ya haska duniya ya nutsar da masu shan giya. Ranar litinin da ta amsa masu tambaya, 12 Rabiul Awwal an ka kewaya. Ana da duniya ta fahimci akwai rabo na ta, ranar da martabar ƙasa an ka bayyana mata, ranar da dabbobi sun ka bushara na ta, ranar da du aminci an ka zuba ciki na ta. Ana da masu rai suka gane Ubangijin wata, ana da zuciyar kuffaru ta fara firgita, ranar da Kisra ta kadarci bakin ciki na ta, ranar da ba ruwa cikin ƙoramar sawata, ana da du mala'ikun sama sun ga karkata, suke godiya ga tabaraka sun yi mata. Ranar ne dukan al'amari ya kyautata, sashi rayuwa ga halitta an kula mata. Ranar farin cikin mu masoya shugaban duka, ranar bakin cikin makiya marasa rabo haka, ranar da mun ka bayyana soyayya da baitika, ranar da ba mu bacci mun ka zaman mu duka, ana da mai rabo ke dacewa da ɗaukaka,
rana da masu haske an kada dai su haskaka, rana da marasa haske kan samu haskaka, rana da masu cuta kan dawo da waraka. Na ƙara sallama maka annabi duda da yaka, a ƙara bani imani a cikin kafin haka, burina in samu rabon da ya girmi ɗaukaka, soyayya mafi tsarkin da ta samu tsarkaka. Na tawassuli dan Shehu Tijani Ahmadu, dan abin da Barhama yayi a cikin ka yayi gudu, dan Malam Tijani na yan mota Ahmadu, dan Malam nan da shugaba Muhammadu, saboda wanzuwar Shehu baban Shehu Awwalu, ka tabbatar da ni a cikin jerin kummalu, a tsarkake abin da ya zo shigare ni kamilu, naka ya zamo nawa mai gidan Bilalu. A inni alatta ya mi wal bara'i, habiba ilahi malja al-kurama'i, aribtu wa ma bi shauku jaidadil fatan, mujalli da sakin fi kamali ba'i, wala shakani rabba da malici satiyan, la darbu kalbar guzi baina mala'i, ala kullu insanin fili bi muhabbatin, wa kullun wa laylahu wa daha bala'i, abitu ura inna jim shaukan wajirati, niyamun manar shauki faina shayi, wa mashakani ayi wala rabu wasatin, wa shauki li zarka layin wa hayan muna'i, ila amadin abahal wara juwadil wara, wa laysa yudana fi kamali wa fa'i, atallil wara kadiran wasiran wa unsara, wa gram man ya'lu ana la samai, amini ilahi la markaz sirri, wa garfa da min wul ilmu lil ulama'i, abil kasim al qaid dalal muhammadin, wa khair madum mafkar al kubrai, fala tamshun yuksha wa gun bihi makumu, wala dashin izmin ka kullu sakai, bitayina bil anbiya'i wa hizbi, wa ansari wala عليه صلاة الله ثم سلامه، صلاة بها ينفق كل غنائي، عليه صلاة الله ثم سلامه، صلاة وتسليم شفى البرهاء، عليه ملا للكرام والصحابي، صلاة وتسليم تزيل نقائي، عليك صلاة الله ثم السلام، تجيني الشر سير النبي النفس، عليك صلاة الله ثم السلام، بأنا زم الأعداء ومن صاحب رضا، عليك صلاة الله ثم السلام، ليرفعني العادي على كل مادي، ليرفعني العادي على كل مادي، ليرفعني العادي على كل مادي.